jihadi ne nake so in yi, abu ne wanda yake da muhimmanci. Kun lura mu a karatun ba mu saba yin raddi ba, kuma raddi ba al'ada mu bace. Ko wannan magana da zan yi ba raddi bane, bayani ne domin mutane su gane. Idan ba ku manta ba, ba a dade ba kwanan nan, ɗaya daga cikin malamai, wani bawan Allah a kasar Yamma, ya je kasar Iran, an gayyace shi kasar Iran, ya je da sunan za a haɗa kai domin a nuna solidarity ga Gaza, kasar Falastinu. Hakan ya faru? Ya je kasar Iran, Allah ya ganar da shi gaskiya. Ya je kasar Iran, an zauna an yi mitin da shi. Cikin maganganunsa da ya yi bayan ya dawo daga Iran, akwai niqad guda uku. Ya yi magana a kan ita Iran da kanta, which is ya nuna cewa bai san wacece ko mecece Iran ba, bai san Iran ba, bai karanci tarihin Iran ba, bai san illarsu ta ɓangaren aƙida ba. Na biyu, ya yi magana a kan shi'a kanta, bai san mecece shi'a ba, ko bai san aƙida ba, balle kuma sunna, kai hatta mazhabar malikiyan wallahi bai san ta sanin haƙiƙa ba. Ya yi takhasusi ne wurin usulul fiqh, amma usulin ma wallahi ba naka sashi ba ne, bai fahimce ta yadda ya kamata ba. Sannan ya yi magana a kan ahlus sunna, sannan ya yi magana a kan Saudiya. Na farko, sanin kowa ne kasar Iran daula ce ta shi'a ta rafida, a hukumance daula ce ta shi'a. Kuma kowa ya sani Iran ba su baiwa dukkanin mutane haƙƙinsu wurin bauta da gina masallatai da wa'azuzzuka a ƙasarsu ba, musamman kuma ahlus sunna wal jama'a. Ku je ku bintiki tarihi, a Tehran kadai da akwai masallatai ɗaya, manyan masallatai guda tara, amma yanzu ina suke? A ƙasar Iran gaba ɗaya akwai masallatan ahlus sunna wajen 15,000 a da, masallatai 15,000 a Iran. Kuma ƙididdiga na 2012, shekara 2012, ya yi nunin cewa yawan ahlus sunna a Iran sun kai 20 cikin 100, ko kuma 25 cikin 100. Ƙididdiga kuma daga Amerikawa ne suka yi shi. Ahlus sunna suna da wannan yawa, suna da masallatai 15,000, amma ina masallatan suke? Ina ƴancin da suke da shi su ahlus sunna a ƙasar Iran? Da an zo an rusa masallatai, an hana su yin wa'azi, an hana su yin practicing ɗin sunna, an takura musu wurin ɗaukan mutane aiki, sojoji da ƴan sanda da ayyukan gwamnati ba a ɗaukan su, an takura musu a ƙasar Iran. Wannan sanin kowa ne, hatta kafirai wayanda Turawa ne sun bada wannan shaida, an takura musu. Wannan ita ce Iran. Idan baka san Iran ba, ya kai bawan Allah, Allah ya ganar da kai gaskiya, wannan ita ce Iran. Ɗaya daga cikin limaman ahlus sunna ya yi khutuba mai ƙarfi, ya ce Khamenei na Iran, ya ce ya yi ƙoƙari ya buɗa musu hanyar da ‘ya’yansu za su shiga ayyukan gwamnati, a ba su ‘yancinsu su ahlus sunna na yin addini a ƙasar Iran. Limamusu ya yi wannan da'awa, ya yi kira, amma a banza, a danne suke, a takure suke. Ka je Ahwaz, ka je Asfahan, Khurasan, inda ahlus sunna suke da ɗan dama, suna da kashi kaman 2 cikin 10 ko 20 cikin 100. Duk da wannan yawansu, an takura musu a ƙasar Iran, ba a ba su ‘yanci ba. Wannan shi ne Iran. Amma idan ka je ƙasar Saudiya, ‘yan shi'a akwai su a junub, kuma suna da ‘yanci. Ko ba su ba ‘yan shi'a a junub? Ba na? A junub ba ‘yan shi'a? Abubakar a junub ba ‘yan shi'a? Ba haka ka a junub ba ‘yan shi'a a ƙasar Saudiya? Cikin ‘yan sanda akwai shi'a, cikin sojoji akwai shi'a, cikin ma’aikatan gwamnati akwai shi'a, kuma suna da ‘yanci. An ba su ‘yancinsu, suna practicing ɗin abubuwansu, kuma ‘yan shi'a ne kuma a ƙasar Saudiya. Abinda aka rasa baiwa ahlus sunna a ƙasar Iran, in za a faɗi gaskiya. Sannan
duk masallatai da marakis na musulunci a kasashen Europe da kasar America da wasu kasashe a Africa, marakis center da masallatai na musulunci gaba ɗayan su ma zaka ce waɗanda suka gina su imma sarakunan Saudiya ko na Kuwait ko ƴaƴan sarakuna na Saudiya ko na Kuwait su suke funding din waɗannan masallatai da makarantu da kuma centers, ba haka bane? Su suke funding din su duk da saban Allah da suke yi, su ba annabawa bane, su suke funding. Amma Iran, daular Iran ba ta da wani makaranta ko wani musamman da yada addini a kasashen Turawa, ba su da shi, ba sa yi. Idan kaga sun karfafa wani abu, za su karfafa wannan abin ne domin yada aqidar Shi'a, ba dan yada addinin musulunci ba. Shi yasa idan kuka hadu da wani dan Shi'a ko a Saudiya ko a ina, idan kuna hira Balarabe ne ko daga Imarat ko daga Kuwait ko daga Yemen, sai ya tambaye ka sunan ka, ka faɗa mai, yace daga ina, idan kace daga Najeriya ne, yawanci ni kan ina haduwa da su, sai ya tambaye ka cewa akwai musulmi suna da yawa a Najeriya, sai ya ce su ne ma a galabiya. Karshe kuma sai ya ce ma inda kum Shi'a, yana faɗin wannan kasan dan Shi'a ne, haka sai ya tambaye ka, ba ruwansu da wani ya dadu. To Saudiyan da aka yana ita take wannan mu ajiye magana saban Allah da shugabanni suke, duk duniya ba wani shugaba da baya saban Allah, da na Saudiya da na Najeriya da na ina, duk suna da shi. Amma almanzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana hanya da zamu yi ta'amuli da su. Saudiya ce suke irin waɗannan abubuwa, take daukar nauyin rabitatul alamil islami, wane ne na shababul islami gaba ɗaya kafin September 11. Dan sarki guda kawai zai dau nauyin gudanar da al'amura na musulunci. Wannan ni shaida ne, shekaru kusan 20 da suka wuce ina daga cikin waɗanda aka gayyata zuwa ƙasar Riyadh na wakilci Najeriya. Aka yi rubutu akan juhudul mamlakal arabiyya saudiya fi daulati afriqiyya, kokarin da Saudi Arabiya take a kasashen Afrika. Ni ina daga cikin wayanda suka yi rubutu, muka je muka yi taro a Riyadh. Dan sarki ne guda, Amir Bandar, Allah ya taimake shi, Amir Bandar matashi ne, shi ya dau nauyin mu gaba daya duk Afrika, sai da aka samu wakilai a Najeriya. An samu ina jin mu biyu aka gayyata, ɗaya ya zama mai sa ido, Allah ya ji kanshi bai samu zuwa ba, shine Sheikh Aminuddin Abubakar. Amma ni na samu zuwa kuma na wakilci kasar, kuma na zo na hudu, la fakhra wallahi. A Makka, idan kaga irin hidima da suke wa malamai da kuɗi da suke kashewa akan malamai, mutum ɗaya ne kawai ya ɗau wannan nauyin. Za ku ga akwai wasu littattafai, abin nan lajinatu dole afriqiya ne wani abu, akwai na tauhidi, akwai na wane ne, to duk na wannan lajina ne, mutum ɗaya ne ya ɗau wannan nauyin. Wallahi girmamawa da suka yi wa malamai, kai ka ce mu sarakuna ne, hatta kai mu suka yi, aka ajiye mu da azumi tare muka yi buɗe baki da Malik Abdullah, Allah ya ji kanshi da rahama, ga malamai daga Sudan, daga Eritrea, daga Ethiopia, daga Nigeria, daga Egypt, daga ina ne, duk gaba ɗaya an gayyace mu saboda mu yi rubutu akan kokari yadda ake taimakawa musulunci. Wannan ƙasar zaka ce ba sa ganin girman malamai. Sannan abu na uku shine Shi'a, musamman Iran, kowa ya san yadda suke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su tsine wa Abubakar. Abubakar kafiri ne a wajensu, Abubakar azzalimi ne a wajensu, Umar azzalimi ne a wajensu, Aisha subhanallah mazinaciya ce a wajensu, Hafsa mutumiyar banza ce a wajensu. Da yawa daga sahabbai ba mutanen kirki ba ne, kafirai ne. Duk wanda bai yarda da limamai goma sha biyu nan ba, shi kafiri ne, ko ma wane ne shi, wannan aqidarsu kenan. To irin wannan mutumin ya gayyace ka zuwa ƙasarsa Iran, ku zauna ku tattauna akan Gaza Palestine, shin idan gaskiya yake ku tattauna man akan darajar Abubakar da Umar da Usman da sauran sahabbai, mutumin da yake zagin
Abu Bakar, Umar, Usman, Ali, Aisha, Hafsa da sauran sahabbai har zaka samu nutsuwar da zaka ansa gayyatar sa kaje Iran ku zauna a table daya ku yi dariya ku yi wa juna sallama ku yi musafaha ku ci abinci tare kana cikin nutsuwa hankalinka a kwance ba zaka yi tunanin zagin Abu Bakar da Umar da Usman da Aisha da suke ba anya akwai tunani anan akwai tunani babu sanin kowa ne kasar Iran ka duba gidajen tashoshin su bayan sun danne haƙƙin mutane ka duba ɗaya daga cikin wani wanda yake da tashar abin nan Hasanullah Hasanullah yari yake cewa qarara yake zagin Abu Bakar akwai wani ma anan Niger qarara yake cewa in shi a kada ku koye komai ba wani maganan wato taqiya kawai Abu Bakar Umar wa'annan azzalumai ne karnuka ne haka suke cewa ko ba haka bane akwai wanda ya fito yace karan prime minister Isra'ila yafi Abu Bakar daraja kuma asalin su yau asalin shi'a daga Iran ne a yanzu yadda suke da karfi idan da gaske suke su kira taron duniya man su zo a zauna a Iran cewa maganar zagin Abu Bakar zagin Umar zagin Aisha da Hafsa ya zo karshe nan gaba ba wannan muntu ba idan da gaske suke su yi wannan idan da gaske suke suna son su taimakawa Gaza ai suna da makamai su yaki man yaudara ce wallahi saboda haka ya kai bawan Allah wallahi muna ma nasiha muna baka shawara ka roki Allah as-sadad wa tawfiq ko da yake dama matsalar rashin karantar aqida wanda ya amsa irin wannan kira wallahi mu mun sani wallahi ba sanin aqidar yayi ba ba sanin hadisan ba don a zahiri mutum zai ce akwai hadisai na bola cikin Bukhari akwai hadisai na bola yaya za a yi ka hakura ka zauna da mutumin da yake zagin Abu Bakar ya zagi Umar har na ga hoto wanda yayi yana gaisuwa da ɗaya daga cikin jagororin Shi'a a wannan kasar yana dariya suna musafaha da sunan me zaka yi mai murmushi da sunan me zaka yi mai musafaha mutumin da yake zagin Muawiya yana cewa Allahumma il an aba sufyana wa muawiya abu sufyan sirkin manzon Allah muawiya sakataren manzon Allah sirkin manzon Allah yana tsine musu kaje kana masa dariya kana masa kana musafaha da shi har ma kana dukan kirgin cewa ai da naje ba ai stamping din passport ina ba ai sun girmama ni wallahi yaudara ce shubuha saboda haka Abu Bakar fa Abu Bakar Allah ya ambaci wa thani isnaini izhuma fil ghari Abu Bakar yadda yake da daraja muru Abu Bakar falyusalli bin nas Abu Bakar fil janna Umar fil janna Usman fil janna Ali fil janna Sa'd bin Abi Waqqas fil janna Abdurrahman bin Auf fil janna Fulan fil janna manzon Allah ne yake fadi manzon Allah ya riga ya sanya su aljanna da umurnin Allah ma'ana yayi musu albishir da aljanna sannan manzon Allah yayi magana akan Abu Bakar da Umar yace wa Abu Musa al-Ash'ari iftah lahu aw i'zan lahu wa bashirhu bil janna duk sai da yayi wa Abu Bakar da Umar da Usman da Ali duk yayi musu albishir da aljanna manzon Allah kuma ya mutu ya koma ga Allah bai warware wannan magana ba Abu Bakar dan aljanna Umar dan aljanna Usman dan aljanna Ali dan aljanna Abdurrahman bin Auf Zubair bin Awwam dan aljanna Aisha ir aljanna Hafsa ɗan aljanna amma kasar Iran suna da aqidar cewa waɗannan mutanen mutanen banza ne ka ansa gayyatar su ka je ku zauna ku tattauna akan Gaza da me kake ganin su yau idan kace ba sa girmama malamai su kasar Saudiya Allah ya ji kansa Sheikh Abubakar Mamur Gumi waye suka girmama shi wace kasa shi suka girmama shi Saudiya ba wani malami da suka girmama irin sa a nan Afirka Sheikh Abubakar Mamur Gumi wannan bai yi ba wannan bai yi ba ai wannan ba zai zama girmamawa ba bari mu bada wani misali mutum ne ya zo ya samu mahaifinka ba ma samun sa ba ya bayyana wa jama'a ya shiga gidan radio da television sunan mahaifinka Umar ne kai sunanka Abu Bakar yace Umar mazinaci ne azzalimi ne mutumin banza ne aka buga a jarida yazo ya samu mahaifiyarka sunanta Aisha Aisha mazinaci ce mutumiyar banza ce aka buga a jarida aka yi magana a radio kai Abu Bakar an ci mutuncin
mahaifinka da mahaifiyarka a bayyana jama'a a radio da television da jarida sai kuma shi wannan mutumin da yace mutuncin su yazo ya same kai Abubakar zo da Allah mu tattauna ni da kai zamu hadu akan wasu abubuwa domin ci gaban abu kaza dan Allah idan ka ansa gayyata sa kana da hankali Abubakar yafi iyayenmu Umar yafi iyayenmu Usman yafi iyayenmu Aisha tafi iyayenmu mata Hafsa tafi iyayenmu mata su mutanen Iran yan shi a su wa'annan suke zagi saboda haka ansa gayyata su hatsari ne rashin sani ya kamata ne kware da gaske duk wanda ya kushe wa sahabban manzon Allah ya kushe wa alqur'ani domin qur'ani ta hanyar sahabbai yazo mana kuma cikin shubha akwai wani makka yanzu haka yana nan cikin wayata ta TikTok ne amma bai karasa ba da bai karasa ba na kamo kan zaran sai yace maganar zuwa na Iran mutane suna magana suna surutu har ma suna cewa ai su shi a mutanen Iran suna zagin sahabbai sai yace wal iyazu billah ai ahlus sunna ma suna zagin Ali sai yace Umar ibn Abdul Aziz sai abin ya yanke to a bincike magana da yake so ya kawo an yi rubutu akan cewa Banu Umayya akan mimbarinsu suna zagin Ali Umar ibn Abdul Aziz jikan Umar ibn Khattab da ya zama khalifa sai ya hana zagin su duk da cewa magana akwai abu maganganu akai wannan yake so ya kawo yace ahlus sunna su ma ai suna zagin Ali subhanallah wanda ya san aqida wanda ya san sunna zai faɗi wannan magana ba zai faɗa ba ba zai faɗa ba magana akwai magana kuma idan ya zama cewa ya tabbata Banu Umayya zamaninsu akan mimbari an zagi Ali ai wannan siyasa ce shin ahlus sunna malaman ne suka yi ba malaman bane ba malaman ba malaman bane suka yi ko da hakan ya faru siyasa ce kowane zamani ana samun irin wannan abin kuma ko da malaman ne suka yi gaba ɗaya ahlus sunna ne balle ma ba malamai balle magana gata ne yadda take yau misali ba muna da ɗariƙoƙi daban-daban ba akwai Tijani akwai Kadiriya wayanda suke dukan kirjin cewa suna cikin Tijani akwai masu cewa komai Allah ne akwai masu cewa Shehi Allah ne wane ne Gausi Allah ne amma cikin su akwai kuma wayanda ba su yarda da wannan maganan ba yanzu idan ka tashi sai kai musu hadin abin nan din goro kace dukkan su haka suke saboda haka zamanin Banu Umayya idan ma hakan ya faru ba malamai bane ka je kai bincike karancin bincike shi yake kawo wannan da zarar an ce mutum malami ne shikenan shi ya kai kololuwa ba zai yi bincike ba zai nemi ilimi ba balle dama asali ba ilimin hadisin ba usulin ba sanin kuma malikiyan wanda ya san malikiya ba zai ce ai azumin abin nan 6 shawwal ai ba sunna bace wanda ya san malikiya ba zai faɗi wannan ba da kuma mewa a dogara da maganan Muawiya da yace Sa'ad ibn Abi Waqqas da yake ce masa ma mana aka min sabbi Abu Turab me hana ka zagin Abu Turab Imam Nawawi yace tambayan da Umar ibn Abdul Aziz zai yi wa Sa'ad ibn Abi Waqqas cewa ma mana aka ba yana nufin wai me yasa ka daina zagin sa bane a'a haka Imam Nawawi yace ya faɗi wannan ne shin me yasa ka daina zagin Ali ibn Abi Talib duk da cewa Sa'ad ibn Abi Waqqas bai zagi Ali ibn Abi Talib ba ya zauna cikin wayanda suke zagin ne amma saboda tsoron fitina bai sa kansa cikin fitina ba ya kasa yin magana yayin shiru saboda wata maslaha da shi ya sani kayan sa tawarru'an ka daina wannan ne ko tawarru'an ne ko kuma haufan ne wannan abin da Imam Nawawi ya faɗa kenan sahabban manzon Allah suna da basira suna da tunani amma cikin wani bayanin su shi wanda ya halarci taron Iran har ma naji yana faɗin cewa ai malamanmu su kawai abin da yake cikin littafi qalan lahu qala rasulullah suka sani da siyasar duniya da abin da yake tafiye ba su sani ba subhanallah wanda yake bincike wanda yake karatu wallahi ba zai faɗi wannan ba Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yadda ya jagoranci shekara da shekaru kafirai ne suke ba da shaidan iya siyasa da yayi ba wanda wayanda suka iya siyasar duniya suka san duniya kamar malaman musulunci shugabannin musulunci ka duba Ibn Taymiya irin littafai da ya rubuta ka duba Suyuti saboda haka ka je kai bincike
ka karanci hadisai ka karanci tarihi ka karanci aqida saboda haka wato ka gode wa Allah idan Allah yayi ka ka fahimci aqida ta hanyar malamai na ƙurai ba wai karatu a Makka ko karatu a Madina ko a Ta'if shine cewa na zama ahadus sunna ba a'a waye karantar da kai da wa ka zauna amma kai ka je karatu ka kebe kanka ba inda kake zuwa baka halartar majalisar malamai a Makka a cikin harami ko a Madina a cikin harami karatu da ake baka ta'amuli da su sai wasu malamai irin na Misra da wane ne kana ta'amuli da su dama yawanci daga irin wayannan malamai masu khuruji ne ka gama ka zo kuma zaka ce kai malami ai ba wani mutumin kirki wanda yake da kishin addini wanda ya karanci sunna ya karanci fikihu ya karanci hadisai yake da aqida wanda zai amsa gayyatar Iran ya je a zauna a tattauna da shi ka tattauna da waɗanda suke zagin Abubakar Umar Usman Aisha suke cewa mazinata ne zalmai ne mutanen banza ko basu baiwa ahlus sunna yancin yin addinin su a ƙasar su ba dan an daina yi masa stamping din takardanka dan an girmama ka shikenan Iran sun zama mutanen kirki har za ka yi bayanin cewa ai ahlus sunna ma suna zagin Ali subhanallah saboda haka ƴan uwa musulmi kar mu yaudaru da irin waɗannan du'a din domin Iran suna da hanyoyi na yaudara da dama suna kashe kuɗi akan dukkan komai ba ruwansu da sunna sai bautan kabari sai ƙaryata hadisan manzon Allah sai zagin sabon manzon Allah Abu Lu'lu'a al-Majusi wanda ya kashe Umar ibn Khattab da girmama kabarinsa ake a Iran girmama kabarinsa ake amma da suka ga abun kunya ne suka shafe wajen ko zuwa yau idan suka ambaci Abu Lu'lu'a sai da suke rahimahullah ko radiyallahu anhu yaba masa suke wayannan mutane ne zaka zauna kai tabling din wani abu da su subhanallah Allah ya ganar da mu Allah ya ganar da mu shi kuma Allah ya ganar da shi saboda haka kar mu yaudar da irin wayannan aqida karatun mu sai sati mai zuwa wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh